bawan Allah, me ya kai ka irin ya ce kana kan hanya baka san abin da kaje ya so ba, baka tunanin hadari ko wani abu, kake tafiya haka? Wato Alhaji, wallahi ba wani abu ne, yau ce kawai. Yau ce kawai. Domin tun daga inda na fito. Kama Allah ko ka zama dubin gobe. Idan ku Allah ya yarda da kai, kowa ma zai yarda da kai. Daga faskare sai dai ya tafi gona. Ina zai samu kuɗin auren? Yanzu da ya tsallaka ya tafi gonnin fa, ko wani abu ya je yi ba, fa neman kuɗin auren ki fa ya je yi. Lemo da ayaba da kankana. Zan taho miki da su. Amma gadan baya ina kawo da gurin Allah ya jari mai sai da jalan shanu, to babu ruwanki. Wannan nawa ne ya dora ta kusa. Malam Sani na Habiba, Malam Sani na Habiba. Kama Allah ko ka zama dubin gobe.